da wani masoyi da zai je jikin kabarin ka ya kwanta ya kwana. To Allah ya ce mun yi tanadi mun yi tattali, mun yi tanadi mun ajiye lil kafirin ga kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah salasila. Allah ya ce mun ajiye sarƙoƙi wa agalalan da ƙoƙomai wa sa'ira. Allah ce da kuma wutan sa'ir. Allah ce tana jiran kafirai. Ba abu mafi muni da bawa zai haɗu da Allah da shi kamar ran da za su haɗu da Allah ya haɗu da Allah yana kafiri. Allah ya tsare mu. Amin. Ba mummunar haɗuwa da bawa, ba mummunar haɗuwa da bawa zai da Allah kamar yau ya isa gaba ga Allah yana kafiri. Bai yi imani ba, bai yi imani ba, ta ɓaci ta ɓaci. Allah Qur'ani ya ce kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah, qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhum الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. الله يتي كذا خسر الذين كذبوا بلقاء الله. الله يتي والله sun tabka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah. Ka ce baka yadda akwai alkiyama ba, maganar tashi a gaba ga Allah ƙarya ne, kai baka yadda ba, ba gaskiya bane za a yi tashin alkiyama kuma mutuwa ta cimma mutum a kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah yace hakika sun tabka asara waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah, suka ce ba tashin alkiyama. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, Allah yace har lokacin da kiyama za ta zo musu kwatsam kuma sai ga su a gaba ga Allah ne. Qalu ya hasratana, za su ce ya hasarar mu, ya nadamar mu, alama farraqna fiha, bisa abinda muka yi sakaci da shi a rayuwarmu na duniya ba mu yi imani ba. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ya ce za su ɗauko laifuffukansu, Allah ya ce a gadon bayansu. Duk laifin da mutum ya tafi da shi filin alkiyama a bayansa zai ɗauki kayansa ya je ya ajiye, ba wanda zai ɗiba mishi. Annabi ya ce idan akuya mutum ya sata, akuyar shi zai ɗauke ta ya ajiye ta a filin misali. Idan turakta mutum ya sata, annabi ya ce shi zai ɗauki turaktansa. liyahmilu awzarahum kamilatan wa min awzari alladhina kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighayri ilm ala sa'a ma yazirun. liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama. Allah ce domin su dauki laifuffukan su a gadon bayan su cikakke. Allah ce babu tawaya ciki. wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma su dauki laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba. Annabi ya ce kar na gamu da ɗayan ku da raƙumar sata tana ihu a bayansa. Annabi ya ce kar na gamu da wani a cikinku da saniyar sata ko akuyar sata ko kayan sata tana mishi ihu a filin alƙiyama. To da Allah ya ce a ƙur'ani wadda ya satan zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba? Zai ɗauka. wa man yaglul ya'ti bima dalla yawmal qiyamah. Allah ya ce duk wanda ya saci kuɗin gwamnati, Allah ce zai zo da abin da ya sata ranar kiyama. Zai zo da shi ko bai zo da shi ba? Zai zo da shi. Zai zo da shi. Duk abin da ka ɗauka a ofis wallahi za ka zo da shi. Ita kuma amana, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce duk wanda ya ci amana na makwabtansa ne, ya ci amana na dukiyar aminansa ne, ya ci amana na dukiyar al'umma, abinda ya ci amanan ya satan za a jefa a jahannama. Hadisi ne ingantacce. Allah sai ya nuna mishi, ce mishi ka gane wancan menene
sai ce Allah abu kaza da aka ban amana ne a rayuwar duniya na ci amana. Allah sai ce to je ka ɗauko musu kayansu. Sai ya fada wutan ya yi bundun ya ɗauko abun ya hauro, sai ya yi dab da bakin gaba abin sai ya subce sai ya fada. Allah sai ce ka koma ka ɗauko. Don Allah da gaske ne wannan abun zai faru ko da zai faru? To mai hankali don me kuma zai je saci abin jama'a? Don me zai saci abin jama'a? kadi kasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah yace haƙiƙa sun tafka asara waɗanda suka ƙaryata haduwa da Allah, hatta idza ja'atuhum sa'atu bagatatan, har lokacin da alƙiyama za ta zo musu kwatsam, qalu ya hasaratana, za su ce ya hasarar mu ya nadamar mu ala ma farratna fiha, akan abin da muka yi sakaci da shi na imani da riko da addini a rayuwar duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah ce su din za su ɗebo laifuffukansu a gadon bayansu. Allah ya ce ala ku saurara ku ji, sa'a ma ya zirun. Allah ya ce abinda za su ɗauka, abinda suka aikata na laifuffuka wadda za su yi dakonsa, Allah ya ce ya munana. Mafi munin tashi da bawa zai ranar alkiyama shine tashi yana cikin kafirci. Allah ya tsare mu. innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tama'annu biha ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. الله يقول إن الذين لا يرجون لقاءنا بمعنى لا يخافون لقاءنا. الله يقول أن بس فاتر جموانا lahira ba ta dame su ba, haɗuwa da mu bai dame su ba, alkhairin da ake samu a gunmu bai dame su ba, azabar da za a yi ga wadda ya kafirce Allah ya ce ba su fatansa bai dame su ba. Waradu bil hayatid duniya, suka gamsu da rayuwar duniya, wa tuma'annu biha, suka natsu da rayuwar duniya. wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ce waɗannan su ne rakkanannu game da ayoyin su. Duniya ta musu to mafi munin tashi a filin alkiyama tashin da kafiri zai yi a gaba ga Allah. Kafirci, imma kafirci na ƙin imani da ranar alkiyama, imma kafircin da mutum ya yi ridda bayan ya yi imani, ba bai yadda da ranar alkiyama ba ne, amma ya cakuɗa da ayyukan kafirci wadda har ya kai shi zuwa ga kafirci, shi ma zai yi mummunan tashi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Waɗansu abin da ya kai su zuwa ga kafirci tsafe-tsafe, ga sunan ƙungiyoyi birjik a jami'o'i da kwalejoji, ƙungiyoyin harkar tsafe-tsafe. Wani kasuwancinsa bai yarda ya nemi halal ɗinsa kai tsaye ba, sai an hada da tsafe-tsafe. Galibi in ka ji mutum na cewa zan je in nemi taimako, galibi tsafe-tsafe da ai. Da wani bayi kasuwa wannan sai ya hada da harkar tsafe-tsafe. Aikin ofis wani baya yin sa haka, sai ya hada da harkar tsafe-tsafe. Wani sana'arsa sai ya hada da harkan tsafafi. Wata matar ba ta zama a gidan mijinta sai ta